Salamu alaikum. Barkan ku dai. Alhaji na ciki ne? mu wajira shi an gidansa. A to shikenan. Ai shi Alhaji bai jama'a ne. Ai ni zan baku labarin Alhaji. Wallahi tallahi. Kai, koi aka. Allah sarki. Yawwa. Kowa ya dauka. Ga kowa. Yawa kasuwa. Da kudi ka ko? Yawa. Kawo canji. Wani canji kuma Alhaji? Apple ne fa. Ya. Wallahi ni ta yake yano ne. Alhaji ina jiran ka dai ana kira na a gaba ne. Dari ne. Ban gane ba Alhaji ya kawo kuɗi na ba. Alƙur'anin Allah ya kawo. Dan Allah ke hakuri. Na kina hakuri naira 100 ne guda 4. Sai kawo kuɗi na. Allah kowa zai biya kudin wanda ya ci.